alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwa. Kamar kullum kuna tare da ɗan Bahaushe TV inda muke kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye da abubuwan da za su amfane mu da wanda za su amfane ku gaba ɗaya. To kamar kullum yau ma muna ɗauke da sabon abu ne ta inda za mu koya yadda misali za ka dinga sauraron kiran wayar wani da yake yi ta wayarka ba tare da ya sani ba, sannan kuma ba tare da kuna tare ba. To kamar budurwa tana son ta saurari kiran da saurayinta yake yi, ko kuma saurayi na son ya saurari kiran da budurwar shi yake yi misali, ko kuma iyaye su dinga sauraron kiran da 'ya'yansu suke yi saboda tsaro da yadda duniya ta kasance. To akwai hanyoyi guda biyu da ake bi. Bari mu fara ta hanya ta farko wadda ko da mutum ba Android bane wayar tashi za ka yi amfani da shi. To da farko yadda ake yi, za ka samu nan ita wayar wanda kake son kiransa ya dinga zuwa wayarka, ka dinga sauraron me yake faɗa. Misali, za ka karɓi wayar shi ko da na minti ɗaya ne. Idan ka karɓi wayar shi sai ka shiga wajen kira kamar haka. Idan ka shiga wajen kira misali, sai ka danna *21* sai ka danna number wayarka misali gashi nan na shigar da number waya ta misali, sai ka ƙara danna * sai ka sa 11# kawai sai ka kira. Yauwa gashi kuna gani yanzu gashi nan ya shiga. To yanzu duk idan na bada wayar nan misali, to duk kiran da aka yi a wannan wayar zan dinga ji a ita number da na shigar ɗin nan a can, kuma ba tare da an sani ba. To ta yanda kuma mutum zai bi ya cire shi ne, idan misali burinka ya cika ka samu abin da kake son ka samu, sai ka ƙara zuwa ko da dabaru ne ka ƙara karɓar wayarsa misali, sai ka danna #21# sai ka kira shi ma. Idan ka kira gashi nan ya nuna misali gashi nan ya cire gaba ɗaya. To akwai kuma hanya ta biyu da ake bi wadda idan kana son ka dinga saurara ɗin, to za ka zo karɓi wayar ne misali shi ma dai ko da da minti ɗaya ne, sai ka shiga wajen kira haka. In ka shiga wajen kira haka ga wani dishe-dishe nan guda uku, sai ka shiga wajen dishe-dishen nan guda uku. Idan ka shiga zai nuno ma haka, sai ka ga call setting gashi nan, call history ga setting, sai ka shiga setting. To idan ka shiga sai ka nemo calling account gashi nan, sai ka taɓa shi. Maybe 2 sim ce akan wayar, za ka ga layi biyu ne, ga kamar misali a ce ga na mobile ɗin nan ga kuma MTN misali. To idan MTN ɗin kake son kiran ya dinga zuwa kana saurara ɗin in an kira shi, sai ka taɓa MTN ɗin. Idan kuma na mobile ɗin nan ne shi ma sai ka taɓa. Ina magana ne idan misali sim biyu ka gani akai misali, sai ka danna wanda kake son kiran ya dinga zuwa haka, sai ka taɓa misali. Idan ka taɓa haka sai ka shiga nan gashi an rubuta call forwarding, sai ka shiga. In ka shiga gashi nan zai buɗe gashi nan, sai ka danna always forward. Idan ka danna gashi buƙata nan ma sai ka shigar da number ka misali nan ma. Yanzu kamar misali gashi na shigar da number waya akan nan ɗin, sai ka danna. To gashi nan yanzu misali kawai ya shiga. To duk kiran da aka yi zai dinga zuwa can wayata misali, ina sauraron dukkan abin da yake faɗa ba tare da shi ya sani ba. Misali mai number wayar nan, mai shi wannan wayar da na karɓa kenan. So sai ka fita kawai gaba ɗaya, sa wa mutum wayarsa. Idan ka ba mutum wayarsa to za ka dinga sauraron kiransa ne ba tare da ya sani ba. So shi ma yadda aka bi aka shigar da wannan ɗin misali, to idan kana son ka cire duk hanya ɗaya ce. Za ka danna #21# sai ka kira. Bayan misali ka samu abin da kake so, kawai daga baya nan ma za ka ƙara zuwa da dabara, sai ka danna wannan misali. To mun gode, kar ku manta ku taɓa mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode sosai. Ɗan Bahaushe TV.